Ka tabbata za ka iya wannan aiki? Habba da Allah, mun fa gama wannan maganar da mai gida. Kai dai kawai ka faɗa aikin da kake so a maka, za ka ga aiki da shikawa. Shi kenan, ja wannan mu gani. Oh my God! Sha zuƙa za ka yi. Ayyo, kashe sigari. Ka san ita wannan aba sun daɗe suna ta gargaɗi, har a jikin kwalin sai da aka rubuta. Aka ce masu shanta suna dab da mutuwa tun suna ƙurushiyarsu. Amma saboda taurin kai da iskanshi irin namu ba za mu daina sha ba Radu. Kaga wancan mutumin? Wancan da ya fakin yanzu ya fito yake yin waya? Wancan? Ka je ka ce masa ya baka wayarsa da duk kuɗin da yake jikinsa ka kawo min nan. To shikenan, ba matsala darakta, sai ka ji ni. Har kawo wayarka da kuɗin da yake jikinka gabaki ɗaya. Akan me zan baka wayata? Har na she ka bani wayarka da kuɗin da yake jikinka gabaki ɗaya ko kuma lahira ta yi baƙo a Radu. Akan me zan baka wayata? Same yake faruwa? Wai ɓarawo ne? A'a, na rantse maka yallaɓai ba ɓarawo ba ne ni. To me ya kawo ka wajena? Tashe na zo. Ku saka min shi abun mu je can bara ke yi mana tashen mu gani. Ku dakata, ba ni kaɗai ba ne. Kai da su waye? Ni da mai gidana ne, kun gan shi shan. Yana... Kamo min shi. Wato ainihin ku subrubida mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka. Alhaji, na shiga cikin gidan, yanzu haka ma ina harabar gidan. Na ga Hajiya a tsakar gidan. Ita ce ma take soyawa. To in ƙarasa wajenta? Sannan Hajiya, ina kwana? Lafiya. Mun same ku lafiya? Lafiya kalau. Da fatan dai an yi sallah lafiya. Lafiya kalau. To madalla, Allah ya maimaita mana. Alhaji, mun gaisa, amma na ga kamar ranta ɓashe. To, ta soya, ina ga mata kusa gamawa. Ba a gaya wa ɗan yau. In ɗanɗana naman? Haradun naman ya yi daɗi Alhaji. Wanne daga shiki, na kan murhu ko na cikin langa? Na ɗauki langar. A'a Alhaji, ai kai za ka faɗi yadda za a yi ko? In fita da gudu? Wayyo Allah, na shiga uku, jama'a, ɓarawo. Oga, sannu dai. Gaye, lafiya kake ta wannan gudu haka? To lafiya ba, ko ba gaskiya ba. Kamar ya abokina, yi min bayani dalla mana. Bari na faɗa maka gaskiya tunda na kai ma kamar ɗan iska ne. Na je wucewa ta wani gida a shan baya, sai na ji ƙanshin nama yana tashi. Ai kuwa ban yi wata ba sai na faɗa cikin gidan. Na yi amfani da irin dabarbarinmu na ɓarayin zamani na sace wannan naman da kake gani. Ɓarawo ne kai? Ɓarawo ne ni mana. Lalle, congratulations ɓarawo. Thank you Oga, thank you. Ai dole kai ma in ɗan tsakura maka naman. Ɗebi ko guda biyu ne. Ai ba bukata. Ni ne shugaban 'yan bijilan na wannan unguwar. Kai ɗan bijilan ne? Shugabansu ne ni nan. Gidan da ka yi sata gidan wani tsohon soja ne. Shi ya kira ni a waya ce na tabbatar mun kama ka. Bayan mun gama sassaɓa ma kamar ni sai mu miƙa ka wajen shi. To haka aka yi. Daman 'yan kwamiti na wannan unguwar sun daɗe suna mana ƙorafi akan ba mu taɓa kama ɓarawo ba. To yau Allah ya yi. Ba ku taɓa kama ɓarawo ba? Kai dawo mana. A Radu daman mayar musu kawai zan yi. Ai ba bukata. Kai me kuke jira da shi? Na rantse maka Oga ba ɓarawo ba ne ni. A Radun Allah yau na fara. Kai, aini na rasa wace irin nau'in azaba zan maka. Ko ruwan dalma zan riga ɗiga maka a jikinka, ko kuma bam zan sama ya tashi da kai. To amma ya na ga yana motsi, ba ku sassama shi ba ne? Ai kawai zane shi muka yi ranka ya daɗe, da muka ga yayi laushi sosai shine muka kawo shi nan. Kai ka ji zancen banza, ku kakkarya min shi.
Wa alaikumus salam Sadi. Tunanin me kake ta yi ne haka? Tun da sai kwala sallama nake baka ji ba. Garin ne ya shuta a rado. Kalli ka ga wannan. Ka ga wannan ledar? To farfesun kaji ne fal a ciki. Allah Sadi, ai na ka samu kuɗi haka. Kai da je akan naira 50 aka maka dukan tsiya. Ba dan na zo ba ma da tuni sun halaka ka. Kaga kwantar da hankalinka jan gudu, sana'a na samo mai kyau. Washe sana'a kenan. Kaga titi zaka fita. In ka ga mutum tsab da shi mace ko namiji, sai ka lallaba ka je ka same su, ka ce kuɗin motar ka ne ya yanke maka, a taimaka maka da nan mota ka karasa ƙauyen naku. Kai ta haka a rana sai ka haɗa wata 5,000 ɗin. Allah Sadi. Ah, to zauna nan ka ci gaba da taguminka. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Sanni Allah bai. Yau sannu. Ni kunya ma nake ji a rado. Ban ma san ta inda zan fara ba. Karka wani da dan fulani. Faɗi kanka tsaye. Wato ƙauyen mu zan je. Har na je cikin tasha zan shiga mota. Na lalaba a jihuna zan ɗauki kuɗi. Ba kuɗi ba labarin su. Faɗuwa suka yi. Lalube na aka yi ban sani ba. Ayya Allah sarki. Ina ne garin naku? Shan ƙauyen su. Ban san ƙauyen ba gaskiya amma ga 5,000 kai maneji. Kai amma na gode Allah bai. Allah ya raba ka da sharrin masu shari. Allah ya kiyaye gaban ka ya kiyaye bayan ka. Allah ya ƙara maka arziki Allah bai. Amin sauka lafiya. Sannu oga. Yawwa. Wato ƙauyen mu zan je sai kuɗin mota ya yanke min. Saboda halin nan da ake shiki kuma ga shirye tallafi da aka yi shine nake neman taimako ko 1,000 shi na karasa ƙauyen namu. Allah sarki, gashi kuma ni ma haka nake, ko sisi ba na magani. Direba ne ni, sai ƙarshen wata ake biya na salari. Ba komai. Matsiyashi. Yan doya mala duk sun wuce lalaci, masu tumatir ma da masu kwatattabai duk sun wuce lalaci. Ni ma sana'a ne ai, kai ko malalaci sai ganka gidan wancan karshe ma kai sata domin mutuwar Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Sanni Allah bai. Yawwa sannu. Arada har kunyar tambaya nake ji. Karka wani ji kunya tambaye ni. Wato dan uwana ne yana shan asibiti bai da lafiya. Baya da wani wanda zai taimaka masa sai ni, saboda baya da kowa a garin nan bai san kowa ba sai ni. To jiya na kai shi asibiti a babur ɗin da nake haya da shi. Yan kuɗin da na samo jiya a haya da su aka kwantar da shi aka yi masa magani. Ni kuma yau ina so na fita da babur ɗin ba mai. To shine nake neman taimakon na mai. Ina ga yadda za a yi. Mu je gidan man mu samu galan sai a zuba maka fetur ɗin. A'a Alhaji ba sai ka sha wata wahala ba. Kawai ka bani kuɗin na je na siyo. Haba, me abin wahala? Mu je ba komai ai taimako ne. Mu je mana. girma ya la'aiki malalaci wanda bai sana'a komai to. To shi goma lalaci sai ya yi gaba ya yi baya sai ka ce tafiyar kura. Allah ma ya ce ko zaka in an finta kawai wa malalaci wanda bai sana'a komai. Kai, me za ka yi min a cikin mashin? Ba komai. Bar nan, ka bar gurin na ce. Malam zo ka ɗauki manka. Kai ko gajiya ba ka yi matsiyashi, sai ka she wanda ya bani duniya, zo ka ɗauki tsiyarka. Wato ainihin ku suburbuɗe mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka. Hai jama'ar nan, shin a cikin kuwa ke tsoron Allah? Na ce a cikin kuwa ke tsoron Allah? Kana ji na?
za ka tashi tsakar dare ka tafi daji, amma fa ka tabbata sanda ka tashi ba wanda ya ganka, kar kuma ka tashi kowa, kar ka yi magana da kowa. Kana shiga dajin duk bishiyar da ka fara gani ita za ka je karkashinta a hankali, sai ka ɗaga kanka saman bishiyar ka ce kai, za ka ga tsuntsaye sun tashi. To duk hanyar da suka bi nan za ka bi, ita ce hanyar arzikinka. Sai ka koma gida ka kwanta ka yi bacci, washe gari da sassafe ka nemi raguna ƙosassu guda 2, ka nufi hanyar nan da tsuntsayen nan suka bi, ka nemi mutane guda 2 masu tsananin tsoron Allah, ka yanka musu ragunan nan ka ba su sadaka. Za ka samu arziki mai tarin yawa, za kuma ka samu dukiya mai ɗimbin yawa, duk kasuwancin da kake kuma zai haɓaka. Na ce a cikin kuwa ke tsoron Allah, gani mun ganka kaɗo, tashi ka biyo ni. Liman, Na'am? ladan, Na'am? a cikin kuwa ke tsoron Allah. Gashi nan, in jiwa, haka na faɗa maka? Aba ladan, haka muka yi da kai? Wallahi tallahi ƙarya yake mu. To ya yaro tahiya ne? Bakin kasuwa za ka kai ni, amma naira 20 zan baka. Yaro yanzu an daina hayan naira 20, daga naira 50 haya ta fara, duk kankanta inda zaka je naira 50 ake biya. To ya zaka je? Ka ga ɗan fillan nan naira 20 ce da ni, in za ka kai ni ka kai ni, in ba za ka kai ni ba ka ƙara gaba. Ga ɗan sahu da yawa a gari. Kai ka ji mara kunyar yaro, kana so a taimake ka kuma kana nema kaman ɗiba albarka? Ni ba taimako na ce ka yi ba, ka kai ni in biya ka. Wannan yaro ba mamaki irin yaran nan ne 'yan gidan masu kuɗi. Wannan daga gani in na sashe shi ko nawa na she iyayensa su bayarwa za su yi. To yaya ɗan filla, za ka kai ni ne ko kuma na tafi? Na gaji da tsayuwa. Ah, ba damuwa, hau mu je. A'a, ya haka, ina ka kawo ni ɗan fillo? Me yasa duk ka ɗaɗɗaure ni? Yi mana shiru, mara kunyar yaro, sashe ka nayi. Kuma a rada sai iyayenka sun biya naira miliyan 100 sannan zan sake ka. Ba ni lambar ubanka. Halo? Kana ji na? To ka saurare ni da kyau, don in ka kuskura ka yi wasa za a iya rasa rai. Inna lillahi, waye kai malam? Waye ni ba shine mai mahimmanci ba, abin da zan iya aikata in aka bijire wa umarni na shine mafi mahimmanci. Ya haƙuri, yi min bayani dalla-dalla. A yanzu haka mun yi garkuwa da ɗanka, ka hanzarta ka kawo mana miliyan 100 gobe da safe ko kuma mu kashe shi. Wane yaro daga ciki? Ɗan lele. Halo? Na faɗa maka wahalar banza za ka sha. Bari na kira uwarka. Hello? Mun sashe ɗanki, ki hanzarta ki kawo mana miliyan 50 gobe da safe ko kuma mu kashe shi. Wane yaron? Ɗan lele. Kashe shi. Ki kashe. Hallaka shi na ce. Me tashe maka? Tab, amma kai dai Allah ya wadaranka. Haka kullum suke faɗa min. Amma dai kai asarar halinka, ashe iyayen da suka haife ka suna fushi da kai, to aradu ba za ka taɓa ganin daidai a rayuwarka ba. To a yanzu shawara ta rage gare ka, ko kai yadda suka ce ko kuma ka bar ni sai lokacin da duniya ta gaya min, lokacin da sai dai a kwantar, a tayar, a motsa ni da ƙyar, wannan lokacin ba ma laushi zan yi ba, sai in yi taushi tibis.
Shugaban makota ya ne ba mis da kishi da ke labula ke lakanu wala ke lukmudu ba filo. Haba malam, wannan wani irin abu ne, tun ɗazu fa muke anan a tsaye, idan da hali kashe mu zauna mana. Kai, shiru! Karamin hatsabibi, ina so wannan ya zama na ƙarshe, ina mai tabbatar maka, ba a min katsalandan idan ina ganawa. Sa'ar ka ɗaya yau gimbiya tana cikin farin ciki, don haka ka kiyaye. Kai, me sunanka? Sunana Barkindo. Barkindo, sunanka Barkindo, ko ba haka ba? Haka ne malam, amma ya aka ka san sunana? Kai, gimbiya su shas ba za ta mun ƙarya ba, ba ta taɓa mun ƙarya ba kuma ba za ta yi mun ƙarya ba. Kai ya sunanka? Ni sunana Jauro. Jauro, sunanka Jauro. Gimbiya ba ta ƙarya. Oh my God. A shaga sirari da zabrabai zawai. Kai ya sunanka? Sunana Ardo. Ardo ko ba haka ba? A'a malam baka shanko da kyau ba, sunana Jangudo. Ba a gaya wa ɗan yau. To. You think say they wise? Matsala aka samu daga ɗan aikenta. Malam mu duk ba wannan ne ya kawo mu ba, ka gan mu nan wata sana'a muke so mu fara, amma tana da hatsari, so muke ka yi mana asiri. Asirin da idan an harbe mu alburushin ba zai fasa jikinmu ba. Oh my God. Kun san gaskiya? Wannan laƙani da kuke gani na yi wa tsohon shugaban ƙasar nan. Bindiga ko irin jigida ɗin nan ce ba ta isa ta fasa shi ba. Sai dai ku ga alburushi yana zuba a ƙasar ta. Yawwa irin wannan muke so. Yan samari ku yi farin ciki da kuka zo wajena. Ina mai tabbatar muku buƙatar ku za ta biya cikin ƙanƙanin lokaci. To malam kai me she buƙatar taka? Miliyan 1 za ku bani. A'a, miliyan 1 kuma mu kanmu ina muka ga miliyan 1. To akwai wani wanda bai kai shi ba, amma shi 700,000 za ku bani. Gaskiya ba mu da irin wa'annan kuɗaɗen. Kai dai kawai ka rage mana, ko kuma ka biyo mu bashi, da zarar mun fara wannan sana'a, kai ba ma miliyan 1 ba, a radu ko miliyan 10 kake so za mu kawo maka. Aikinmu na farko miliyan 100 za mu fara karɓa. To zan muku shi, amma lallai dole ku bani kafin alƙalami na 200,000. Ka ga malam 20,000 she da mu. Wai ba ku yadda da ni ba? Ba ku yadda da aikin da zan muku ba? Kai bari in muku mai gaba ɗaya. Kun ganna nan? Kaf garin nan? Ba wani malamin tsubbu da ya kai na hatsabibanci. To ka gwada mana mu gani mana. Na gwada muku kuka ce? Kuna so na koma giwa? Ko ɓauna? Ko so kuke na koma biri? Mu fa magana bindiga muke maka, kana ta mana wata maganar namun daji, ina ruwanmu da su. Wannan tsimi da kuke gani shi ake kira tsimin bir. Duk wanda ya sha wannan tsimi, to bindiga kowace iri ce bata isa ta masa illa ba. Karɓi ka sha. Tab, saboda gani bige bagiro, ɗan asara, haka kurin sai in karɓa in sha. Kai karɓi. Kai ina in kwa ganna a lahira kai na akai. Kai karɓi. A'a ba da ni ba. Banza ya matsorata. To a haka za ku yi sana'ar kidnapping ɗin? Kuna da bindiga a hannunku? Akwai aradu, ga ta nan. Waye iya harbi? Gani. Ka tabbata ka iya harbi? Tsaya mana ka gani. To harbe ni. Yanzu ma kuwa. Idan wannan bindigar ta fasa ni shege nake. Ai ba ka da matsala. A'a, malam ya dai? Waye harbe ni? Gani. Kai ne ka harbe ni a kokon zuciya? Ba kai kashe a harbe ka ba? Kuma sai ka harbe ni a kokon zuciya? Ko kokon zuciya ko fankon zuciya wannan kuma kai ka sani. Wai da wace bindigar ma ka harbe ni? Bindigar dai da na nuna maka daga farko. Muganta. ‘Yan iska shedanu. Halo? Halo? Likita? Likita ka taimaka min. Wasu shegun yara ne suka zo suka harbe ni. ‘Yan fashi, kar wanda ya motsa, duk wanda ya kuskura ya motsa sai na... What? Sojoji ne fa. Manyan sojoji ma kuwa. Sannan ku dai, ina yinin ku. Ina ganin dai mun yi ɓatan gida, ba wannan gidan aka kwatanta mana ba.
mutumi na wannan ba shine gidan da aka kwatanta mana ba? Mai shuɗin fentin ya ce mana ko kuma mai koren fentin? Kamar dai gida mai koren fenti ya ce mu shiga, kuma sai in ga kamar mai shuɗin fenti ya ce mu shiga. To amma ka kira ogan ka tambaye shi. Ba a gaya wa ɗan yau. Shannan ku dai, mun same ku lafiya? To ya ƙoƙari. Oga, wane gida kashe mu shiga ne? Mai shuɗin fentin ko kuma mai koren fentin? Mai koren fentin fa kashe mana. A'a ba wata matsala. Muna cikin gidan. Mai koren fentin fa. To shikenan sai ka zo. A'a ba wata matsala fa. Kai dai kawai ka zo. Aikin yana kyau To madalla. Kai shauri fa. Allah bai ku kwantar da hankalinku ga oganmu nan zuwa. Kowa ya kwanta don kai jar uban nan kai yasa rana ta ɓaci. Jan gudu Oga? shi ne ka kira ni ko? Na kira ka. Dan na zo a kama ni. Mana. Me yasa jan gudu me ne maka sakai yadda zaka min kenan? Oga, kai fa ka turo mu. Shine na shegwara na kira ka zo ka gani. Yanzu da na zo uwar me kake so na yi? Kai ne oganmu, kaga dai halin da muke shiki, ko za ka iya taimakon mu? Na bi taimako da gudu ɗan iska ɓarawan banza, Allah ya isa tsakanina da kai. Ɓarayi dai, ka ji wani zancen banza, akwai babban ɓarawo sama da kai, kuma da kai min Allah ya isa aikin gaskiya muke yi. In aikin gaskiya ne ka tafi kasuwa mana ka nemi kuɗi halak ɗinka. Mace amana. Oha dai, yalla bai ga oganmu nan, ga kuma mataimakinsa nan. Ku tafi da su can boka babare ko harbe 'yan iska. To, ni zan koma na bar ku lafiya. In ka kuskura ka ƙara yin motsi sai na tashi kanka. Kneel down! Yaya lafiya menene? Wai menene? To yaro ka safura a gaba ka zo kana rusa kuka? Menene? To in banda ma tsabar rashin godiyar Allah, Allah ya rufa maka asiri kukan me za ka yi? Yaro menene ka faɗa min mana? Wato wannan rayuwar baba kai dai kawai kaga mutum. To dama wani mutumin ai mugu ne. Wai aboki na Sadi da shi za a haɗa baki a shushe ni. Tsakani na da Sadi sai dai Allah ya saka mun. Ara da ba zan taɓa yafe masa ba mugu ɓarawo. Me ya maka ne wai? Wai ina zaman zamana, ina lallaba kaina, ina gudanar da kasuwanci na a cikin lumana. Haka kurin Sadi ya zo yake faɗa min, wai akwai wani sabon kasuwanci, wai na masu kuɗin duk duniya. Wai ka saka kuɗi kaɗan, ka kwashi kuɗaɗe masu yawa. Ashe ni za a kwashe. Kasuwanci ne na masu kuɗin duk duniya, iya fara da 50,000 ko 100,000 ko ma miliyan. Sai da ya gama min daɗin baki har na yadda da shi, na tattara kayan shago na ranka ta kaf na siyar na siyo salula. Ashe ni ban san cewa salulan nan masifa za ta zama min ba. To me na kuka, ita rayuwar duniya na up and down ce. Idan ma banda abin ka me abin damfara. Kayan shagon da ka siyar ba salula ka siyo ba, waya ka siya fa, ai sai ka gode wa Allah ma. Wani irin kasuwanci ne na masu kuɗin duniya? Cewa ya yi, wai shi wannan kasuwanci, wai sai mutum yana da waya, sannan kuma yana da jari, sannan zai iya yin shi. Shi ne bayan na sai da kayan shagona na siyo waya, na je rigar mu na sato manya-manyan shanun babba guda 3, na kai su kasuwar dabbobi na siyar da su. Kowace ɗaya na siye ta 400,000. Muka zo aka saka kuɗin nan duka aka fara wannan kasuwanci da su. Rana ta farko suka turo min 30,000, rana ta biyu ba su turo ba, rana ta uku ma ba su turo ba, wai ashe har sun feshe. To kai da ka sato shanu, ai kayan sata daman ba su da wata albarka. Ba wannan bane abin tashin hankalin, wai ashe lokacin da na sato shanun nan baffa yana kallo na, wai ya ɗauka kiwo zan tafi. Shine bayan na dawo yake tambaya ta ina shanunsa. Shine na yi masa ƙarya na shanun suna gidan gonarsa suna kiwo. Yanzu babban tashin hankalin shine idan baffa ya je gidan gonan nan bai gansu ba na shiga uku. To me abin tashin hankali? Ita fa rayuwar duniyar nan da kake gani up and down ce. To ina cikin wannan halin, ina cikin jimami, na yanke shawarar na maka Sadi a kotu. Sai ɗazu wani yake faɗa min ashe Sadi ya gudu Lagos. Shine fa duk takaishin duniyar nan ya ishe ni. Na ga rayuwar duniyar nan ma ba ta da wani amfani. Shine na je na siyo furen nan.
bayan na siyo furen nan na shiga wani kanti na siyo madarar fiya-fiya na zazzaga a cikin furen nan ina jira in sha in mutu kawai. Oh my Madarar God. fiya-fiya ina jira in sha in mutu kuma gashi kai ka zo ka shanya furar. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaro ba kai ne da kuka ba, ni ne da kuka ba, kai ne da kuka ba, ni ne da kuka yaro. Yaro ba kai ne da kuka ba, ni ne da kuka ba, kai ne da kuka ba, ni ne da kuka, wayyo duniya, wayyo. Ba kai ne da kuka ba, ni ne da kuka. Saboda me? Yaro ba kai ne da kuka ba, ni ne da kuka ba, kai ne da kuka ba, ni ne da kuka. Kai ne da kuka ko ni ne da kuka? A gidan uwarka ni da kakarni. Ba ka shi rayuwar duniyar nan off and down ba shi? Yo wani irin up and down kuma yaro ba kai ne da kuka ba, ni ne da kuka, wayyo. Ba kai ne da kuka ba, ni ne da kuka. Salamu alaikum duniya, salamu alaikum duniya, salamu alaikum duniya. Kaga baba kwantar da hankalinka, ban zuba ba, ina shirin zubawa ne Allah ya sa ban zuba ba. Allah yaro ka girgiza ni. Ka girgizu. Wallahi na girgizu. Ni ma na fasa shan fiya-fiya. Lallai wannan shine kwaɗayi mabuɗin wahala. Baba to ɗan ƙarasa shanya furen mana. Yaya wannan fa na siyarwa ne? A'a sa'o zan bayar a tasha. To ai faduwa ta zo daidai da zama, yaron mota ne ni. Amma wani gari za a kai maka sakon? Adamawa. Shikenan ma kaga dama yau motar tamu lodin Adamawa take yi. Shine mai zuwa Adamawa? Wannan motar da kake gani har Adamawa fa. Allah sarki, to ina direban motar? Ya zagaya baya. To kai ne yaron motar? Kwarai ni ne. Ai ni ne sallau yaron mota. Allah sarki, ashe ku ne sallau. Haba, ai da ka ganna nan gogaggen yaron mota ne ni. Kai wani lokaci fa idan na fusata na karɓi sitiyari akan iska nake jan motar nan. Kan ka ce kwabo malam har na je gari. Allah sarki, to yanzu ka san abin da za a yi? Sako ne zan bayar a kai wa Jauro. A can Adamawa kenan. Yawwa. An gama wannan mota fa da kake gani daga nan in ta yi tashin farko sai Adamawa za ta sauka. Da wannan ragon da wannan kuɗin. To. Amma fa da sharaɗi kar ku yadda ku ɗora min rago a saman mota. Ehe, zan biya masa kuɗin kujera. Sai kuma wannan kuɗin. Su ne kaɗai saƙon nawa. Ai karka wani damu. Ban yarda ku buɗe wannan kuɗin ba. Kaga wannan takardar? Shi na yarda ku buɗe, akwai nambar Jauro a ciki. In kun je can sai ku kira shi a waya, zai zo sai ku bashi. To, ni ɗin je zuwan je Adamawan je. Alhamdulillahi. Lambar je. Kiran je Jauron jo zuwan jo karɓan jo saƙon jo, an gama jo kwata-kwatan jo. Shedi. Kuɗi kenan. Kada a buɗa. Ba za a buɗa ba. Wannan mota da kake kallo da direban da yaron motar ba gara ba sago. To alhamdulillahi, kada dai a buɗa. Karka wani damu, wannan sako fa na faɗa maka a hannun Jauro zai kwana. Yanzu abin da ya rage za ka ba da 5,000 na kai sako. Kaf, direba. Kuɗin kaiwa ne wannan, ai ƙa'ida ne, kowace tasha tana da ƙa'idarta. Allahu akbar, dama haka ake yi? Haka, aha ba, ai kai duk tasha fa tana da ƙa'idarta fa. Wannan shine tsarin Najeriya fa. To gashi. To madalla. Shikenan Allah ya kiyaye. Amin amin. Allah ya kiyaye. Amin madalla. Kai rabo rababbe tsuntsu daga sama gasasshe har da gishiri har da maginsa. Wato in Allah ya so ya hutar da bawansa sai ya haɗa bawansa da hanyar arziki nan take. Kai amma wannan ba cikakken bafulatani ba ne. Domin cikakken bafulatani yana da kaifin hankali da basira. Kaji wai kar na buɗa. Ai ko mutuwa ta zan buɗa sai na buɗo wallahi. There will be no peace for the man who does not want peace. You should be ashamed of yourself. Hey! To yanzu abin da nake so da ku shine, so nake ku kafa layi ɗaya tak a rada duk wanda bai hau layi ba zan siyan masa ba. Sannan kuma ku saurari dokokina da kyau ku ji kafin na fara siyan muku. Doka ta farko, duk wanda ya yi tsallaken layi ba zan siyar masa ba, sannan zan sa a masa bulala 20. Doka ta biyu, ba wanda zai faɗa min shi ga irin rago ko kuma ga irin san da yake so. Duk wanda ya zo gabana zai miƙo kuɗinsa na irga sannan na bashi rago ko san daidai da kuɗinsa. Doka ta uku, duk wanda ya ce ya fasa, to a rada sai mun shi ubansa, kuma a rada na lahira sai ya fi shi jin daɗi. Za mu fara, don haka kai matso gaba ka kawo kuɗinka.
Ba a gaya wa ɗan yau. To maza je ka ɗauki waccan akuyar. A'a nisa nake so. Kana ina san da na faɗi dokata ta biyu. Uban waye zai baka wancan san a 160? Nan gurin. Ka bar nan gurin na shema. Na gaba. Yaro ka taimaka ka bani rago na 50,000 na yi laye da shi. Haba baba, kai ma ai ka so kanka radu. Waye zai baka rago a 50,000? Haba, sai dai a baka harawa ko dusa. Yaro in ka bani harawa me zan da ita? Baba tun ina ganin girman ka lallaba ka bar nan gurin tun kafin ka fusata ni. Ka ji ta irin yaro dan iska, uwa ka ta yi wankan dauri a banza ta haifo dan banza. Kai wannan an yi asarar hali dan iskan yaro. Ba a gaya wa ɗan yau. Ni so nake ka lissafa min su duka da shanun da ragunan duk zan siya. Za ka siya? Eh zan siya. Aradu ba mamaki wannan mutumin irin 'yan siyasan nan ne mashusha na birni. To Aradu ni ma sai na shushe shi. Sai in she masa ya bada miliyan 3.5. Daga ƙarshe mu karkare a miliyan 2.5. To Alhaji gaba ɗaya ka bada miliyan 3.5. Na siya kuɗi hannu kake so ko transfer? A'a Alhaji kuɗi hannu nake so. To bari na ɗauko maka a mota. Mutumi na bari in baka shawara, wallahi karka kuskura ka siyar da su. Da Allah zai taimake ka kai su can kudu, da kuɗin da zaka samu sai ka samu sama da miliyan 30 wallahi. Allah sadi. Wallahi ai dabbobi suna mugun tsada a can kudu. A to Aradu shan zan tafi. Yawa ga kuɗin na ɗauko miliyan 3.5 ne daidai. Ai shiniki ya tashi Alhaji, na fasa siyan maka. Ka fasa siyarwa? Na fasa Alhaji, ko ana dole, ni yanzu shan kudu zan tafi in siyar. Ka kai su can gaba da kudu ma. Hai direba na she tsaya na duba lafiyar shanu na ko? Haba ɗan Fulani, kai haƙuri mana in muka ɗan samu wani ƙauye a gaba sai mu tsaya, sannan ma ruwan ya ɗan tsaya. Ka gani ko direba, sai da na she ka tsaya na duba lafiyar shanu na kaki, gashi nan duk sun mutu. Ƙaddara ce. Kai ƙaddara ta hau don Aradu sai ka bi su lahira. Yauwa kana ji na ka tabbata ka kula da su yadda ya kamata. Zan je na dan samu musu abin da za su dan taba. Zan kulle kangon nan ta waje ta yadda za mu ɓadda kama. To oga. Sannan kuma ka kira mai gidanta ka ce masa mun yi kidnapping iyalansa ya hanzarta ya kawo mana kuɗin fansar. To oga an gama. Saura kuma ka yi mana shirme. Wallahi tallahi idan ka bari ka barar mana da garin nan wallahi sai dai kai ka kwashe abunka. Saboda aka san lissafi rashin lissafi ne a wurin marar lissafi in ji mai lissafi. Ina fata ka gane. An gama oga. Bari na je na dawo. To oga. Ba a gaya wa ɗan yau. Kai mutumin banza, azumin kira ka kana gaya mana zancen banza, to ka saurare ni da kyau. Ka ji abin da zan faɗa maka. A yanzu haka da matarka da ɗanka da direbanka suna hannunmu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka gama? Inna lillahi. Na she ka gama salatin? Na gama. To kuɗinka miliyan 100. Yallaɓai a taimaka a sassauta a taimaka. Ka gaba fa wani sassautawa da zan maka. Duk inda za ka je ka samo miliyan 100 nan ka kawo ka karɓi iyalanka. Shi kenan ba matsala, ta yaya za a kawo maka kuɗin? Yanzu sai mu shirya kuɗin a kawo maka. Akwai account number zan turo maka sai ka sa kuɗin a shiki. To shi kenan yallaɓai na gode. A kula mana da su da kyau kafin mu zo. Za mu ƙara maka miliyan 50 akan yadda ka faɗa. Arado Hajiya kin yi sa'ar miji yana matuƙar son ki sosai. Halo? Ina jan ka yallaɓai. A mana afuwa ga sunan kuɗin nake ƙoƙarin tura ka kira yanzu. Gaskiya kana son matar nan taka sosai Alhaji. Me yasa ka ce haka yallaɓai? Na ga ana faɗa maka kuɗin fansan baka wani tsaya ɓata lokaci ba kashe za ka biya. Kuma har kashe za ka mana ƙarin miliyan 50. Kuma Aradu da farko na so na shushi kanmu da 100 zan she. Sai baki na kawai ya she miliyan 100. Allah sarki ai rabanka ne. Amma dai ita ce matarka ta farko ko? Wallahi ita ce matata ta farko tun mana saurayi da budurwa. Ikon Allah,
a yadda kake son matan nan taka na san ba za ka mata kishiya ba, amma ina za su je ne haka? Wai Zaria za su je biki. Zaria, wannan Zaria ta kusa da mu? Wallahi. To ina Kano ina Zaria, ai da kaina ma zan raka su. A Kano kake? A Kano nake nan ƴan lemo. Ai kana zuwa ƴan lemo ka tambaya kashe waye Jangudu, ba uban da bai sanni ba. Har kangon da nake kwana za a kai ka. Yanzu haka ma muna cikin kangon. Yauwa, ma fa na gode. Kai, ƙarya fa nake a Rado, muna Lagos. Ka jira yanzu ka ga abin da zai faru. Kai, Yan lemo ko? na rantse maka ƙarya nake, muna Lagos. Yanzu haka na sa an zagaye kangon da kake ciki. Kana motsa kuma za su harbe ka, daga kanka sama ka gani. Yalla bai a Radon Allah yau na fara. Ai dama an ce rana 1000 taɓa rawa rana ɗaya tak ta mai kaya. Ranka ya daɗe alƙali, sunana barista Bashir Adam, ni ne lauyan ɓangaren masu gabatar da ƙara. Muna roƙo wannan kotu da ta fahimci wannan ƙarar duba na gaskiya. Mai gabatar da ƙara ta buƙaci kotu ta yi musu sulhu bayan kotu ta gama sauraron kowane ɓangare. Malama ko za ki yi wa kotu bayani da kanki? Yalla mai ni sunana Sumayya, waɗannan su ne samarina, kuma a shirye suke su aikata komai saboda ni. Na buƙaci lauya na ya kawo maganar nan kotu saboda kowa ya zama shaida. So nake kotu ta tambaye su dalilin da yasa suke sona. Duk wanda na ji bayaninsa ya fi, to shi zan aura, kuma kotu za ta zamar mana shaida akan haka. Na gode. 'Yan samari kun gane wace ce wannan? Kotu tana buƙatar jin cikakken bayani a kanku da kuma dalilin da yasa kuke son wannan baiwar Allah. Yallaɓai, ni suna na Presido, ɗan gidan Alhaji ɗan gaske. Na san da cewa kowa da yake wannan kotu ya san waye mahaifina. Yallaɓai, ina matuƙar son Sumayya saboda kyanta da shahararta a wannan garin. Ranka ya daɗe, idan har Sumayya za ta amince min, za ta fi kowace mace jin daɗi a duniyan nan. Kowa ya san waye mahaifina, yana da tarin dukiya, kuma wallahi tallahi kin amincewa bukatata to wallahi barazana ne ga duk wanda ya tunkari Sumayya. Kai shiru. Ya kamata ka san inda kake, nan kotu ce, ba a mana barazana a nan. Saurayi na gaba. Allah ya taimaki alƙali, ni sunana Lukuma, a matakin karatu kuma PhD nake. Ranka ya daɗe, tun lokacin da na fara ganin Sumayya na kamu da santa. Saboda kyanta da daranta da Allah ya mata, idan har Sumayya ta amince ta aure ni, to za ta more a rayuwar aurenta, domin na mata tanadin kayayyakin alatu na morewa rayuwar duniya, wanda kowace mace take mafarkin samu. To, ɗan Fulani. Gaskiya ne, dukkan maganganun da suka faɗa gaskiya ne. Tabbas Sumayya kina da kyau kamar 'yar Indiya, sannan kin iya tafiya kamar agwagwa. Amma ni na bambanta da su. Abin da suke nufi ni na bambanta. Kyan da nake nema shine kyan da baya canjawa, kuma baya tsufa, kuma baya gushewa. Wannan kyan ɗabi'a da kyan hali kenan. Kyan halitta yana canjawa, iya tafiya yana canjawa. Kenan idan kika rasa waɗannan sai su daina son ki? Ba wai na ki zaɓe ni ba, ni ba wai tarin kuɗi ba ne da ni, kuma ban miki ƙarya ba. Amma sai dai Allah bai hana ni wani abu ba, shine ya bani hankalin da zan gane daidai. Ni shewa zan yi ina son ki domin kyawun ɗabi'arki. In dai har ɗabi'unki ba za su taɓa canjawa ba, to ni ma ba zan taɓa daina son ki ba har abada. Mazaje suna yaudarar ku da zantuttukan yaudara, wani ya ce ba zai taɓa rayuwa ba in babu ki. Dan iska she ne masa za a miki ƙarin jini ya zo a ɗebi nasa, ki gani? Ko kuma su ce miki aike she maƙobarar zuciyarsa. Na kurkura uwaka, na ja da baya na tattaro dutsen dala da gauran dutse na ɗaga sama. Kana ƙarasa zagin nan sai na rataye ka. A gafarshe ni ranka ya daɗe alƙali, ina da jawabi. Me jawabin naka? Yawwa, ina so kotu ta tura sojoji rigarmu su je shan su kamo Baffa a ja masa kunne. Me ya faru? Yawwa, bawan Allah nan yana min taurin kai sosai. Mutumin nan ina jin kunyarsa saboda mahaifina ne sai ya haife ni. Na girma na balaga na isa aure, duk 'yan uwana ya musu aure ni baya so ya min. Kawai a kira shi ya faɗi meye dalili, bayan kuma ina da 'yan mata sun fi 30 a Rado. Ɗan saurara mana.
To ya kuke da mahaifin naka ɗan Fulani, kana masa biyayya? Ba na mishi biyayya maganar gaskiya. Kai, subhanallahi, mahaifin naka? Kanka ɗaya kuwa? Kamar kanka ya kunce fa. Ɗauko su fana ka ɗaure. Ka ji maganar banza maganar hofi, ni za ka shewa kamar kaina ya kunshe a kan haƙƙina? To, wannan kotu mai albarka ta saurari ɓangarori guda ukun nan duba na gaskiya. Ga yadda kotu ta yanke hukunci. Kotu ta ɗage zaman nan zuwa 20 ga watan Agusta don ci gaba da sauraron wannan shari'ar. Kotu tana umarta 'yan uwan ɗan Fulani su kai shi asibitin mahaukata don duba lafiyar ƙwaƙwalwarsa. Ranka ya daɗe, ni fa lafiya ta ƙalau. To in lafiyar ka ƙalau, 8 a haɗa da 8. 8 a haɗa da 8. 8 a haɗa da 8. 8. Wato ainihin ku subribiɗe mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka.